abin dako ne littagina ga kafirai wanda su ce sun keta iyaka a cikin sabon Allah. Zai zama ma'aban shine marja'an, zai zama makomansu wannan wutan, zai zama makomansu da za su shiga a cikinta. Na labisina fiha za su zama a ciki ahkaban shekaru zamani masu yawa za su zama a cikin wannan wuta suna rayuwa ciki. Na لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا la yadhukuna fiha ba su dandana komai a ciki bardan wanda yake da sanyi, a su dandana wani abin sha na sanyi, wala sharaban wala ma abin sha da za su ji daɗin shi, san ba shi a cikin wutan jahannama. Na إلا حميما وغساقا illa hamiman face ruwan zafi wa gassaka da ruwan kurji. Ruwan zafi da ruwan kurji. Ruwan kurjin nan shine wato abinda wutan ke kone jikinsu nan, ana tara wannan ruwan da ke fita jikinsu. Da sun ce suna son ruwa sha a ba su wannan ruwan nan su sha, sannan ya fara fuskansu ya fara ciki, amma an kuma mai da shi. Allah kiyaye. Na jaza'an wannan sakamako ne wifaka wanda ya dace da kafirci da mungu aikin da suke aikata, sakamako ne ya dace da su. Na إنهم كانوا لا يرجون حسابا innahum lalle cewa su kano sun kasance la yarjuna hisaban, ba su kaunan wani ranar hisabi, saboda suna inkarin wannan rana, ba su tsoro, la yarjuna ba su tsoro, ba su kaunan su hadu da wannan rana. Na وكذبوا بآياتنا كذابا وكذبوا بآياتنا sai suka karyata ayoyinmu kizaban, karyatawa wanda yake mai karfi. Sun karyata alkur'ani da ta kumshi ayoyinmu kizaban, karyatawa. Na وكل شيء أحصيناه كتابا wa kulla shay'in, kowane abu kuma da suka aikata na ayyuka ahsaynahu mun kididdige shi kitaban a cikin littafi na lauyin mahfuz, mun kiyaye shi wannan wurin nan. Na فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا idan kiyama ta yi za a ce musu fazuku ku dandani azaba, falan nazidakum, ba za mu kara muku wani komai ba illa azaba, face azaba bisa kan azaba. Azaba bisa kan azaba. Na إن للمتقين مفازا inna lil muttaqina mafazan, lalle cewa masu tsoron Allah sun samu rabo na me, rabo na shigan aljanna. حدائق وأعنابا Hada'ika za su suna da gardens, suna da gardens a ciki. An kace Sudan, son gardens, garden kagan hada'ika. In kamar ranar idi haka, ranar idi sai za su hadika, in suka tashi da wai za su hadika, zai ja yaran shi da matan shi duka baci daya, mai mota ne sa cikin mota sun zai hadika, za su je shakata. Hadikan nan wuri ne da aka gyara shi, aka shuka itace ga inuwa, ba tantiwo, inuwan itacen nan shi za su zauna wurin nan, su shimfiɗa su kuntunsu, sai su zauna wurin nan suna shakatawa, suna ci, suna sha. To a cikin aljanna ba irin hadika namu nan ba, hada'ika wasu gardens ne, gonaki ne wanda ya ce masu wato abin jin daɗi da su, wa anaban da kuma inabi grapes, fruits da grapes nan za a ringa ci, ana jin daɗi da shi. Na وكواعب
أترابا wa kawa'iba da mata wanda su ce mamman suna sassaye ba ni na faɗi ba ya ce jawari wanda ya ce ta ka'abat sadihinna jam'u ka'ib su ne mata wanda su ce nononsu tana sassaye a turaban wanda suke cikin shekaru ɗaya a dama abinda mutum namiji ke so kenan ita su soke shi to mai Allah ya ce وكأسا دهاقا wa kyasan sannan kuma ga kafu na giya da aka zuba ya cika ana sha kyasan kafu da hakan mai cike da wani abu da giya na لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا la yasma'una fiha ba su jin komai ba su ji a cikin wutan a cikin aljanna lagwan yashashen zance ba ji shi a cikin aljanna wala kizaba wala karya ba karya ba yashashen zance sai dai salaman na'am جزاء من ربك عطاء حسابا jaza'an wannan sakamako ne min rabbika daga ubangijinka ata'an kyauta ne da ubangijin Allah zai ba su na wato hisaban wanda yace hisabi da aka yi musu wanda yace mai sauki hisabi wanda yace mai sauki da za a ba su shi na ba su sakamako wanda yace za su ringa jin daɗi da shi na رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا رب السماوات والأرض lalle ubangijin sammai da kasa wa ma bainahuma da abin da ke cikin su ar-rahman shine ubangiji wanda yake mai rahma la yamlikuna minhu khitaba babu wanda ke mallaka wani magana ranar tashar kiyama ba magana ba wanda zai iya wani magana sai dai suwa يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا يوم يقوم الروح ranan da mala'ikar jibril zai tasu zai saya wal mala'ikatu da sauran mala'ikun duka baci daya saffan za su yi safu la ya takallamuna ba wanda zai magana illa man azina lahu rahman face wanda ubangiji Allah mai rahma ya ba shi izini wa qala sawaban ya zance wanda yake ya dace aka baka wato magana da zaka yi magana da wanda yake ya dace su ne mala'iku wato mu'minai za a bar su yi magana da mala'iku kuma wato maganan nan kuma zai zo ne sosai sawaba za a yi ba karya na ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا ذلك اليوم الحق wannan rana shine rana na gaskiya faman sha'a wanda ya so ittakhadha ila rabbih ma'aba ya riki zuwa ga ubangijinsa wani makoman kirki in ba haka ba ya zo makoman mugu to bai samun sira na إنا أنذرناكم عذابا قريبا na'am يوم ينظر المرء ما قدمت يداه na'am ويقول الكافر يا ليتني كنت kuntu turaba Allah ce inna anzarnakum lalle cewa mun su Allah mun ba ku kashedi mun suratar da ku azaban qariban wannan azaba wanda yake kusa ran tashi kiyama
yawma yanzuru al-mar'u ranan nan mutum zai duba ma qaddamat yada abinda hannayensa ya gabatar na aikin mugu zai gani. Wa yaqulu al-kafiru, shi kafiri yana cewa wannan rana, ya laitani, ya kai tona, kuntu turaban, da na zamo kasa, in zamo kasa da yayi mini. Yaushe yake so ya zama kasa? Ranan da ubangiji Allah zai sa a saya cikin mahshar safu-safu, wanda za su safu-safu, mala'ika jibril da sauran mala'iku duka sun sa safu na kewaya haka, sha kawo aljannu kuma suke da yawa bayan mala'iku, su kuma zo su safu-safu na biyu, sannan mutane suke bi na yawa, su kuma zo su bi safu-safu, sannan a kawo dabbobi su ma zo su safu na karshe. Lokaci suna tsakiyar nan, shi ubangijin Allah ya hukunci tsakanin dabbobin nan, hisabi da za a yi musu. Wanda ya tuce wani ce wani rama, wanda ya tuce wani rama, haka za a bar su ramuwa. Ragon da ke da kaho ya huda danwansa, cikin danwansa shi ma an ba shi kaho, shi mai hudi, haka za a rarrama. An kare, ce ubangijin Allah ce kunu turaba, dukkanin ku dabbobin duka zamo kasa, shan zamo kasa. She mutum na duba, wa yaqulu al-kafir ya laitani kuntu turaba, she kafir na duba ce ni ma da na zama kasa ne. Ta ce kai ba za ka zama kasa ba, idan za maka hisabi ne, in aljanna ne ka tafi, muta ne ce ka tafi. Allah samu aljanna. Karshe wannan sura kenan za mu shiga sura